Wambai Production. Fatima gimbiyata, soyayya gare ki na shirya, muradin zuciyata. Fatima ne na san ba kya bar ni ba. Fatima ta kace ni, soyayya gare ka na shirya, muradin zuciyata. Har abada ni ma ba zan bar ka ba. Kullum zuciyata da soyayyar ki take ta kwana. Ba na iya cin abinci tunani babu dare da rana. Me share damuwa ki da wata tauraruwa. Ni dai buri nake yi ki zo a gare ni sarauniya Fatima. Lafazin kai na da daɗi a koyaushe shi zana ji. Kyakkyawan saurayi mai wushirya baka da jan aji. Kai zan yi waran gaji, ka taho ka yi agaji. Mai bani farin ciki a koyaushe shi zan yi wasu Fatima. Na samu ɗiya ta kirkina son addini jaruma. Dukkan matan gari dole ne su kira ki da malama. Kin sacin zuciya Fatima zinariya. Ni kyawawan hakora suna ƙyalli kowa ya ce Fatima. Iya zance ba kamar kai masoyi hasken zuciya. Na fara jin kalaman ka samsam ba na gajiya. Kar ka banni na sha wuya, ni da kai zan tutiya. Da za ka kaje da ni dan kwa mun dace da ni da kai Fatima. Allurar cikin ruwa ne rabo ke ɗauka gimbiya. Na rasa ki kwa dole ne in yi tsalle in shiga rijiya. Kin ga dole na sha wuya, kin nufo ni da ƙugiya. Na san zaki akan danki ya ceto a gare ni ya Fatima. A faɗin duniyar nan fa ban ga mutum tamkar ka ba. A cikin 'yan